Kai kaban fasin da cewa kaban fasin. Dan ubanku bal ɗin kuka doka mun dan ubanku sabon kayana. La ilaha kai bal ɗin kuka doka ba kawo bal ɗin nan kawo ta ba kawo ta ba kawo ta kai ma ka zo dan ubanka kai ma zo dan bari ma ka ga fasa ta dan ubanku kawo. Sai na turo ma babana. Ina ka fasa min bal. Na turo. Je ka turo shi ɗin dan ubanka har shi zan haɗa in ci ubanku. Mu je ka turo mun shi dan ubanka kai ka san waye ku. Jibe shi ai baban namu soja ne. Soja dan ubanka dama irin su masu karan sojoji zan je nake so dan ubanka. Mu je gurin uban naka dan ubanka mu je dan ubanka kai har da dariya za ka ci ubanka. Oga da Allah ka haƙuri da Allah na muka haƙuri oga da Allah ka wallahi ban ce kai soja ba wallahi ban ce ashe kai mai ƙarfi ne oga kai shi to Allah ashe kai mai ƙarfi ne oga ba kai oga ga fearless in za ka sha oga sabuwar haɗi ce oga wallahi tana daɗi ina so in ga ka sha domin za ta ƙara ma kuzari oga za ta ƙara ma kuzari oga ita ce wadda ake yayi fearless kenan oga wallahi fearless tana daɗi oga kenan oga ai ga ta nan a ce ai haƙuri. Kaga banza jaki bai san cewa ni ma ƙurin sojan ne ba.